dawo kamar na wasu, na gagara. Sai na ziyarci Miss Fancy Beauty Tips. Sai na dawo, duk wanda ya gani zai ce wow. To don haka kowace mace tana da nata matsalar na fatar jikinta. Idan kina so ki warware matsalarki, so ki ziyarci Miss Fancy Beauty Tips kamar yadda ta warware min tawa matsalar na fatar jikina. Duk abin da yake damun ka a fatarka, da ka zo nan wurin ka samu abin da kake so. Don haka kar ku bari a baku labari. Miss Fancy is one of the best a Nigeria. Don haka ku je, duk masu stubborn skin sai kun gyara, za a kalle ku da kyau. Ku ziyarce ta, za ta iya mai da kai duk yadda kake so. Kowane irin stubborn skin kake da shi, za ta iya handling ɗin shi. Don haka za mu aje nambanta, duk mai bukata fatar shi ta dawo kamar kwai ya ziyarci Miss Fancy Beauty Tips.